بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء الله والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سنانا أبو بكر سعيد موسى كما دنغندا أبندا وكزومن دشينا وقرين دا سردانم فنتوا يي نا وقرين جاو هنك الموسى دا جكمتا سا باب شكا ina a matsayin da zan iya yi magana akai saboda ita wannan makaranta ta dare wanda take karkashin NAC ta gina ta kuma tana gudanar da karatuka na yara da kuma manya kuma anan ne muke karatun daren kuma ni ne ke jagoranta bangaren karatun daren babu shakka wuri ne wanda yake an ware shi ba dan a samu komai ba na duniya an ware shi ne tun asali tun muna karatu da su a kofar gidansu har muka koma aka ce a koma makaranta tun kafin a fara ginin makarantar muke karatu dan haka makaranta ta fara da mutane ɗan kadan kuma tun farko da su ɗan NAC din ta fara su yi babai director wato Sardauna da dan Maliki da shi kanshi Alhaji Muro duka da makamantansu da su Alhaji Shafi'u da su Alhaji Bishir da su Alhaji Mansur Abu Mai Gishiri honorable shi ma suna da yawa duk da su aka fara wannan karatun har yanzu ta kai muna da azuzuwa kafin daukar wa'annan matasa azuzuwa guda 4 zuwa 5 amma wa'annan matasa yanzu da shi Sardauna ya ga dacewan a dauke su wani yunkuri ne wanda yake ba mu taba ganin irin sa ba a irin wannan yanayin saboda abin da ya faru shine matasa ne wa'anda al'amuran su sun dan yi nisa al'amuran su da suka dan yi nisa wajen al'amarin da ya shafi siyasa kuma mun duk da mun san matsalolin matashi a siyasa idan ya dan samu kuskure ko akai rashin sa'a ga shi jagoran dan siyasan in bai zama mai kokarin dora shi akan hanya ba in ba sa'a ba sai ya zo da wata dabi'a daban to haka ya jawo su cewa su zo su yi karatu kuma ya sha alwashin cewa zai rika ba su kudin mashin na wanda za su rika zuwa karatun koda wani abu yayi nisa kuma daga farawar su ya ba yana ba su wayannan kudaden mashin na zuwa makaranta saboda shedan ya fi karfin kowa wata rana sai ya ba za su taho ba amma dan dai a karfafe su bayan nan kuma ya sha alwashin cewa idan ya samu wata dama na dora su akan wata sana'a ko wani aiki to in dai dama ta zo gare shi kuma ana neman irin su to ba zai dauko wasu ba daban daga cikin su zai ya dauka dan ya karfafe su kuma ya karfafe yan baya babu shakka wannan abun na halarci kaddamar da shi kuma ni ma naje a matsayin jagoran makaranta ne musu jawabi kuma shi kanshi Sardauna da ƴan uwansa sun same ni kan wannan mun tattauna kuma na karfafe su kuma sun yi abin da ya kamata su yi kuma in ce sun wuce muna fatan alkhairi kuma Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya kara ma dukiyar su albarka kira anan shine waɗanda suke manya a gari suna da rawar da za su taka kowa da bangaren da zai dauka in ya dauki wani bangaren wasu za su dauki wani bangare shi matashi bayan abin da ya shafi karatu akwai sana'o'i ba shi kadai yake da sana'a ba a garin nan akwai wasu za su iya sanya wasu matasan a sana'a akwai wasu za su iya sanya matasa a wajen ayyuka na gwamnati akwai wasu za su sanya matasa akan ayyuka ma suna a zaune su rika yi ga abin da ya shafi internet din nan abin da ya shafi computer wasu abubuwa daban na zamani akwai wanda suke da gogewa to wasu suna da basira amma ba su da kudin da za su rike matasan to da za a samu masu kudin su rika hada kai da masu basira su masu basira su jawo wasu daga cikin matasan suna koya musu su kuma masu kudin suna taimaka ma masu basira su kuma suna rike wa'incan matasan don haka abun in aka shagalta za a samu saukin matsala insha Allah don haka wani abu ne namu gaba daya in an ji dadi namu ne in an samu matsala mu ne muna fatan Allah ya sa wannan abun ya zama alkhairi Allah ya sa mushi albarka wa'annan matasa Allah ya sa su dore akai inda za su yi kuskure saboda rayuwa wata rana kai daidai wata rana kai kuskure muna fatan duk sanda za su yi kuskure mu ma duk sanda za mu yi kuskure Allah ya sa mu gane kuskuren mu bar shi nan take inda kuma za mu yi dai muka yi daidai Allah ya sa mu fahimci daidai ne kuma mu ƙara yi dorawa akan wannan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh